Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke na mu koyi sarrafa hotuna. Idan ba ku manta ba, makon da ya gabata na yi magana akan yadda za ku yi studio na boge a cikin After Effects. Kamar yadda na sani cewa a wannan tasha tamu akwai mutane wanda da waya suke amfani, wasu kuma suna amfani da filmora, wasu kuma suna amfani da After Effects. To yanzu na zo kan masu filmora ne yadda su ma za su iya yin wannan al'amari, sannan kuma a hankali zan iya zuwa kan masu waya su ma yadda za su yi nasu. Yanzu da farko muna kan filmora 9.3 kamar yadda na gabatar muku da ita a makuna biyu da suka gabata. Za ka yi double click ka danna wannan bidiyon naka sau biyu. Idan ka danna shi zai fito maka da fuska kamar haka, gashi nan ga transform, ga chroma compositing, ga stabilization, ga chroma key. Sai ka taba chroma key shine naka. Daga nan sai ka taba wannan ellipse tool din kamar yadda ka yi After Effects. Sai ka zo ka zabi gurin da ka sanya dan fi haske, sai ka taba shi a matsayin ya cire maka gurin. Kamar yadda kuka gani gashi yanzu ya cire shi. To abin da ya rage shine sai mu gyare-gyaren da zamu yi a wajen edges din kamar yadda muke yi a wancan. Gashi nan in kun kula. So abin da zaka yi shine sai kai dan ja shi haka, sai ka sa shi a alpha. Shine kamar wanda na ce muku a can screen mate. In ka sa shi a alpha zaka fara ragewa ya zuwa bakin, kaga haka. Kaga wannan na sama shi shine ƙara bakin sa. Sannan kuma sai ka ƙara faranka yadda kake son shi. Yawwa, shi farin za ka yi ƙasa da shi, bakin kuma ka yi sama da shi. Idan ka gama sai ka sake taɓa alfa ɗin ka ga idan ya baka abin da kake so. Ga dukkanin alamu kamar ya kusa ya bamu abin da muke so, amma dai duk da haka bai gama yadda muke buƙatar shi ba. Sai mu sake komawa, sai mu yi adjusting na edge thickness ɗin. Ka gani? Sai mu saka edge pizza wanda shine zai cire mana wannan farfarin. Idan ka ja wannan ƙasa, edge thickness din zai fita, sannan kuma sai ka ɗan ƙara wannan kaɗan, shine zai mai da edges din yayi kyau sosai haka. To yanzu idan ka kula ga shi ma mun cire labulan kamar yadda muke buƙatar mu cire dai simple. Daga nan sai ka shiga, sai ka sake ɗauko background ɗinka a cikin dukkanin inda kake so ka ɗora background ɗin, sai ka shigo da shi cikin kan filmora ɗinka. Yanzu mun shigo da background ɗin da za mu yi amfani da shi a kan filmora ɗin. Za ka saka bidiyonka a sama kamar yadda kuka gani. Gashi mun buɗe background amma kuma bai yi wannan yadda muke so ba, shi ma kamar wancan ɗin. So za mu ja shi haka tun da kasancewar hoto ne, mu kai shi har zuwa ƙarshe. Daga nan sai mu buɗe shi, shi ma sai mu taɓa shi. Gashi idan ka buɗe shi haka, ka buɗe nan ma haka. Komai na ka ya fito shi ma kamar yadda kuka ga mun yi a wancan. Filmora is very easy, tana da bala'in sauƙi sosai, ba kamar sauran software editing ba. Idan kun kula da kyau, wannan shi ma ya riga ya kammala. Haka ita kuma ake yin nata aikin. Sauran gyare-gyaren kuma kamar da na nuna muku, za ku yi kayan ku koda bayan kun saka screen din, koda bayan kun saka background, duk za ka ciccire abin da kake so. Mun gode da kallon wannan tutorial din namu. Sunana Sami Suleiman, wanda ake kira da Sami na Algaita. Abu ɗaya da na manta ban gaya muku ba shine idan ka gama kana buƙatar yin kala, za ka zo effect ne. Dan ka zo effect ga preset na kaloli nan, duk wanda kake so sai ka ɗauka ka ɗora akan bidiyon ka. Filmora tana da sauƙin wannan. Yanzu kun kula ga shi nan har mun riga mun canja masa kala da ta hanyar yi masa filter. Gashi.
gashi nan. Duk kalar da kake so zaka iya ɗorawa akan bidiyon ka, depends da yanda kake buƙatar bidiyon ya zama. Gashi gani, kuma duk kalar da ka sa zaka iya yin adjust. Wannan shine filmora 9.3 yanda ake yin amfani da ita a canja background. Mun gode da kallon wannan tutorial din namu.